mutumin kwata aka kaɗo shi. Alhamdulillah, kura ma gidan gonansa. Allah ya da wannan gidan kajin farka bai kawai iga gidan kajin irin annoban nan ta same su duk sun mutu. Ga kuɗin ka na. Idan saboda kuɗin nan da kike wannan tafiya da me kan kawai kiman transfer? Yanzu shi kenan ka sallame ni kenan in tashin tafi? Ƙwarai ka. Fa ka ce. In kina so ki zauna ba wani abu sai ki zauna. Wai wannan haɗuwan da kuka yi shine na farko. Na fara aikin wuta 1901 na je na kama cable 33 cable ashe wani a kayan ji ya mai da wutar kawai ta refill ina rikewa da baki sai ku dam a nan na samu wannan matsalar kakarin nan na ku samu aura sabuwar sista din mu ce mana ta gama kamar ya ta kare ka auren nan kan lokacin mu ta kare wai wannan aurar ai ba ta siyarwa bace Ai baban kuma dole ka ci wannan abinci ba zai yiwu mutum yana cikin bacin rai kuma ai masa wannan girki daka da kankaji haka kuma yace ba zai ci ba. Na Salamatu ga hubbi na wanda zan aura kwanan nan ba da dadewa ba. Insha Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai ba iya gidan gona kawai ya saida ba. Duk wata kadarorin shi da ka sani gaba ɗaya duk ya kabar ya gama sai da su. Inda zani wani sirri ne na wani kaina. Ni dai abin da na sani na riga na rubuta amana da zan baka akan iyalina. A halinku da irin bin diddigin ku ka bi min shi zuwa tashar mota a gano ina wace mota ya hau ga 1000 kana gama aiki 500 ɗin kana a jihunka. Stop. Kawai ka faɗa min abin da kake so ka faɗa min. Batun wani in kwantar da hankali na duk ba shi bane. Me mace ɗaya aminin goro ne. Turi tun kan ayi ma wallahi har na fara jin fuka-fiki na biyu sun buɗe wallahi. Na'ima abokiya ta zama